أنوار التنزيل. Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani cewa a ranar alƙiyama wasu fuskoki za su yi fari wasu kuma za su yi baki. Daga cikin dalilan da suke sa fuskoki su yi baki a ranar alƙiyama shine tarin zunubai. Allah ya ce, والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. zunubai ne wacce rai ta zalunci kanta a duniya. Shi ne ya sa fuskoki suka yi duhu a wannan rana. Muna roƙon Allah, subhanahu wa ta'ala ya haskaka fuskokinmu, ranar da fuskoki suke yin fari, wasu suke yin baki. Shi ne mai iko akan haka. أنوار التنزيل.